Ajiya, wannan abin da ke dani ba muke magana ba ne yawa. Allah ya sani amma malam wannan abu da ɗan kanki. Okay, pick up. Allah ya sani pick up da kanki ajiya. Allah ya sani da kanki. Wannan abu da kanki. Wannan cin kare ne. Kuma mu jama'a aka yi ku. An so a ci kare da. Allah ya saka. Amin. Amin Allah. Ajiya, wannan abin da ke dani ba muke magana ba ne yawa. Allah ya sani amma malam wannan abu da ɗan kanki. Okay, pick up. Allah ya sani pick up da kanki ajiya. Allah ya sani da kanki. Wannan abu da kanki. Wannan cin kare ne. Kuma mu jama'a aka yi ku. An so a ci kare da. Allah ya saka. Amin. Amin Allah. Ajiya, wannan abin da ke dani ba muke magana ba ne yawa. Allah ya sani amma malam wannan abu da ɗan kanki. Okay, pick up. Allah ya sani pick up da kanki ajiya. Allah ya sani da kanki. Wannan abu da kanki. Wannan cin kare ne. Kuma mu jama'a aka yi ku. An so a ci kare da. Kuma an miƙa gawar Sani da iyalansa. Kuma sannan babu wani wanda ya san me ya faru. Sai dai kawai an ce wai an tsinci gawar Sani a bayan wani kango. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sani, Allah ya ji ɗanka. Allah ya ji ɗanka Sani. Allah ya masa rahama. Allah ya kyautata mu bayan tasa. Allah ya ci Sani da babba. Wannan abu da ɗaura bai yake. Ina cin kare ne. Malam, tun a wancan ranar zan yi ba su a kashe gida baki ɗaya. Gida shi ga amsa na har gida an kashe shi. Allah ya ci Sani da babba. Allah sarki Sani da mana gari. Ka tsere ina. Ci gaba kawai malam. Okay. A wannan karin ba zan yi shi pick up. A wannan karin ba zan yi shiru ba. Ai Allah ya yarda zan bi haƙƙin ransa ne. Gaskiya. Insha Allah zan iya yadda zan yi in bar haƙƙin ransa. Gaskiya. Wato ne bila yankin hana Maryam zuwa makaranta ko? Ya in dai labila ce guruwa shi ba ta ma ko karatun exam. Karatu ai sai mu. Ya mun yi cover din courses namu. Yanzu ma shirin ya zama kawai muke yi. Shi ke nan saboda kun yi kwamare a ce ba za ku dinga zuwa school ba. Kinga Nabila yanzu ne fa ya kamata a ce kun dai da karatu. A nan ne mara yake yi ya inda mara Nabila ya pick up. It's not courses. Daga nan ne ke wannan magana ai farkon magana ba ta kuma daga nan wajen ne ke lokacin da ya ce inda ya tunda an riga an kwabar kaza da sai ke ce ya ai inda mara ce zuwa ce. To mu dawo Ya ba. mata karatun exam. It's not courses. It should be semester. Dawo farko? Kajibo? It's not Cover courses. is- It should be semester. Mai rubutun ne ya ka jara mu je. So semester ne. Sai ka gyara mata. Sirolin. In aka zo wajen Ka gyara mata semester ne. Aikin ka ne. Ya ai duk wani semester din shirk exam ko muke. So kin gani. Okay, pick up. Let's go. Action. Ya aikin Miss Master din Semester. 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 Mutum da wato yau da gida kin hana ka fara da Okay, pick up. Action. wato Nabila ki ba ki jin magana yau kin hana Maryam zuwa makaranta ko? a yaya. Aikin Miss Master din kawai shirin da zamu yi. Ya ai in dai labila ce
sai ya yi magana sai ya ce saboda an yi semester sai kuma aka ce kana je school. Okay, pick up the council, so action. Yadda ke dai ba ki jin magana. Shi ke nan ne yau ke hana mu yin zuwa makaranta ko? A ai yaya, ai duk mun smart start ɗin kawai shirin da zamu ke yi. Shi ke nan saboda kun kwabar ɗin a ce ba za ku je makaranta ba? Kin ga yanzu ne ya kamata a ce kun dage akan karatu. Yaya ai in dai Maryam ce ko karatun exam ba ta yi shi buruwa ce karatu ai sai mu. Ke opposite da kike magana amma wani. Hello? Mr. Lecturer da kansa. Wallahi lafiya kalau. Ya garin? Lafiya da jiki. A ne jiki alhamdulillah da jiki ba su. To shi ke nan. Assalamu alaikum. Alaikum salam ina wuni. Ina gajiya. Lafiya da jiki kuma. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ubangiji Allah ya kare sauki ya kiyaye gaba. Malam ka ce mai to ya fama da ɗalibai kuma. To ya fama da ɗalibai. Ya ce alhamdulillah ba. To madalla, madalla. A ci gaba da kokari. Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. To ga To Allah ka su bi sai na zo ko? to shi kenan sai na ganka. Na gode. Na gode.